Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa wannan channel, barkanku da dawowa. Wannan channel mai suna Ilimi TV. Ina son yi muku magana in ci gaba ko kuwa in ce in ci gaba da magana da na soma rannamin magana akan maza. Cewa maza sun kasu kashi hudu. Na fari muka ce akwai sanguines wanda suna yawan magana ko surutu ko baki hakan nan. Sannan kuma muka ce akwai cholerics masu zafin zuciya, irin masu yawan zafin zuciya ko faɗa hakan nan. To dai mun duba su a bidiyon da ya gabata, mun yi magana amfanin su da kuma da yadda suke, da yanayin su, yadda aka yi su, da kuma fahimtar haka zai sa ki ko kuwa ya sa ka gane yadda za ka bi da mutum wanda shi ya zamanto ɗaya daga cikin wannan da na ambata su. Yanzu kuma yau zan ci gaba, amma kafin nan ci gaba abin da nake so ku yi shine idan baka taɓa subscribing a wannan ba, ka dubi a channel ɗin nan ba, ka dubi karkashin wannan bidiyo za ka ga wani jan akwati subscribe, sai ka danna shi. Da zarar kana dannawa za ka ga wani kararrawa ya fito, sai ka danna shi shi ma. Yin hakan zai sa duk lokacin da muka yi bidiyo YouTube za ta sanar da ku. To yanzu bari mu ci gaba. Wannan part 2 kenan. So mu yi magana akan sanguines, mu yi magana akan cholerics, ga na uku. Na ukun shine melancholy. Akwai mutane da ake ce musu melancholy. Mutanen da ake ce musu melancholy mutane ne wanda suna nan natsatse. Mutane ne cholerics wanda suna nan da yawan kamar in ce irin tunani hakan nan. Idan ka samu mutum choleric ko ka kawo mara magana yanzu, ba zai yi saurin amsawa ko kuwa ya saurin yadda da abin da ka gaya mishi ba. Dole ne zai zauna ya yi ta bimbini, ya yi ta tunani, ya yi ta duba wannan abubuwan da ka gaya mishi, ina gaskiyan yake, shin haka ne ko kuwa ba haka ba ne, ko kuwa ya zai yi da dai sauransu. Tun ka ga mutum yana da irin zurfin tunani ko kuwa yana yawan ɗaukar lokaci kafin nan ya yi wani abu, to ka san akwai alama cewa wannan mutum ɗin shi melancholy ne. To melancholy mutane ne ba su da surutu sosai, suna nan dai ga su daidai hakan nan. Sannan kuma mutane ne wanda suna da turanci ake ce ma creativity. Suna da wato irin kirkirowa, irin ko kuwa harkan art, ko irin ko zane, ko tunani, ko dai kawo wani abu hakan nan. To suna da irin wancan sosai. Ba su nan kamar sanguines masu yawan surutu da kuma wanda suna yawan mantuwa da sauransu. A'a, wannan mutane ne wanda natsatse, wanda suke nan sun natsu, sannan kuma suna yawan bimbini ko tunani kafin nan su yi wani abu. To akwai irin waɗannan mutane. Idan ka ga mutum ka ba shi shawara ko kuwa ya ce maka zai abu kaza, ka ga yana ta ɗaukan lokaci bai yi ba, yana yawan tunani, a'a in yi ne ko kar in yi ne, ko kuwa in na yi mene sakamakon shi, ko haka ne ko ba haka ba ne. To in ka ga mutum na yawan ɗaukar lokaci yana irin wannan ɗin, to akwai alama zai yiwu wannan mutum ɗin shi menene, wannan mutum ɗin shi melancholy ne. So melancholy mutane ne wanda suna da yawan hangen gaba, suna da yawan hangen nesa, kuma mutane ne wanda suna da ilimi, suna da kwakwalwa. To wannan shi ne yanayin mutanen da sun zama melancholy. To yanzu ke mene amfanin wannan bayanin a gare ki, ko kuwa mene amfanin wannan bayani ga wurinki ko kuwa wurinka? Idan kana zama da mutum namiji wanda shi ya zama melancholy ne, wato ma'ana bukata ka ba shi lokaci. Mutum ne wanda idan ka gaya mishi ya yi abu, sai ka janye ka ba shi lokaci, ka ba shi zai yi tunani wani hanya ne zai bi ya yi wannan abun ya zama mafi kyau. To idan ka ba shi wannan lokacin za ka ga zai fito maka ne abu ne mai kyau, zai fito maka ne abu ne wanda kowa ya gani zai san cewa an yi aiki akan wannan abun. So idan kina da miji ko mai gida wanda shi ya zama melancholy ne, kika gaya mar abu kina sake nanata mar, gobe ki nanata mar, jibi kina ga kamar yawan naciyanki ne zai sa shi yi, to ba zai yi ba. Hakan ma ba shi haushi kike yi. To idan kina da mai gida wanda ya zama shi melancholy ne, sai ki ba shi iska. Kika yi mar magana, ki bar shi, zai a lokacin da ya dace, zai kuma zai miki aiki mafi kyau, ko kuwa zai ɗauki mataki wanda ya fi kyau da za a biya wannan bukata ko kuwa a idar da wannan aiki. So idan kina zama da mutum ko kani ko yaya ko aboki ko da menene, idan mutum ɗin melancholy ne,
to a daina matsa mar sosai, in ba haka ba za ku yawan samun matsala ko kuwa ku yawan irin batawa hakan nan. Wannan shine mutum melancholy. Na hudu na ƙarshe ana kiransu phlegmatic. Kira na ji? Phlegmatic. So waɗannan mutane phlegmatic mutane ne gaba ɗaya mutane ne ba su magana. Za ka gan shi shiru hakan nan ba ruwansu da komai. Suna nan ga sunan kuma suna da ilimi sosai, suna da yawan basira, suna da yawan ilimi sosai, amma in ka gan su shiru. Yanzu haka kana zama da melancholy, kana da wata matsala ko kuwa wata bukata, za ki gaya wa melancholy cewa ina da bukata kaza. Amma ba zai ce maka ko a'a ko cit ba zai ce maka ba. Kuma ya san abun kuma zai iya biya muka wannan bukatan. Amma da zarar ka ce ma wane dan Allah ka taimake ni yin wannan abun mana. To a nan ne za ki ga melancholy, za ki ga phlegmatic zai fito, zai miki abun da ke kanki sai kin mamaki, kai kanka sai kai bala'in mamaki cewa wannan mutum ashe ya san wannan abun da nake bukata, ko kuwa ashe ya iya yin wannan kaza da kyau. Yanzu kaman irin ɗalibai a makaranta haka, idan ka samu mutum phlegmatic a ce, kun san dai aka ce mathematics yana yawan ba da mutane wahala, wato kaman shi darasin mathematics. To idan ka samu phlegmatic da ya iya mathematics, kuna ta hira, kuna ta wani solving ɗinku, kuna ta wani menene, zai zauna iya kallon ku, ba zai taɓa ce muku kome ba. Amma da zarar kuka ce wane da Allah taimake mu, to a nan ne za ku ga yadda yake sauke muku, yake koya muku, za ku fahimce shi da kyau. So a cikin wannan mutanen hudu duka, phlegmatic su ne suka fi natsuwa. Phlegmatic mutum ne wanda in aka samu kaman aiki kaman irin na ko mu ce ko aikin doctor hakan nan, irin aikin likita a asibiti ko nurse hakan nan, to phlegmatic za su zama nurse ko kuwa doctor mai kyau. Domin mutane ne natsatsu, kuma mutane ne ba su nan da saurin birbiri haka ɗin nan. Suna nan mutane ne ga sunan dai sun san abu, amma suna nan kullum sun mallaki hankalinsu. To haka wannan mutanen suke. To sai dai ka ga shi phlegmatic, in kana zama da phlegmatic za ka yi hakuri. Mutane ne wanda ba su ma magana. Za ka iya kina zama da phlegmatic, ko mu ce mai gidanki phlegmatic ya dawo aiki irin hakan nan, kina nema ku yi hira, za ku zauna hakan nan kina ta surutu sai shiru. In ya game shi ma sai ya ɗauki remote ko ya ɗan danna TV kawai, baya ma sauraron ki, za ki ji ma kaman baya sauraron ki, amma iya ji duk abin da kike faɗa. Kuma kika ce nanata zai iya nanatawa, amma shi matsalan shi baya yawan magana ne. Baya yawan magana. Maganan in ya jefa ɗaya ya yi shiru, in ya jefa ɗaya ya yi shiru. To idan kina da ɗan uwa haka, to za ki hakura da wannan. Wannan yawan surutun ki ba zai canja shi ba, yawan menene naka ba zai canja shi ba, yawan korafe ka ba zai canza shi ba. Shi aka yiwo shi. Ka yadda a haka, ko kuwa ki yadda a haka, kuma a tafi a zauna lafiya. Wannan shine phlegmatic kenan. To zan saya bidiyon a nan don saboda kai yayi dogo da yawa ko. Ina son ɗan baku ɗan gajeruwar bayani, wanda muka ce a bidiyo na farko muka yi magana akan cewa maza sun kasu kashi hudu. Ɗaya muka ce akwai sanguines, sannan muka ce kuma sanguines su ne mutane masu yawan surutu. Daga nan muka ce kuma akwai cholerics mutane ne masu irin zafin zuciya hakan nan, da yawan son faɗa da sauransu. Sannan kuma muka ce akwai melancholy su ne mutane wanda suke da zurfin tunani hakan nan. Sannan kuma muka ce a ƙarshe akwai phlegmatic. To me yasa muka kawo wannan darasin? Muka kawo shi ne saboda ki duba ki karanci wanda kike zama da shi, ko da yayanki ko kani ko aboki ko mijinki. Sannan kuma in kika fahimta, sai ka bi kowa, ko kuwa ki bi kowa yadda ya dace, ki bi kowa yadda ya kamata. To idan aka hakan, za a zauna lafiya. Na gode sosai. Idan ba ku subscribe ba, ku dubi kasan wannan bidiyo, za ku gan wani jan akwati, ku danna subscribe. Sannan kuma za ku ga kararrawa ya fito, ku danna shi. Ku ci gaba da kallon Ilimi TV. Ni kuma zan rika zuwa muku kowane lokaci da sababbin abubuwa. Na gode. Ni ne Bakari SM.